mun bude zakatun mu dan samun rahmar da ke tattare da wannan idin kuma mun durkusa kan tabarmin mu yau Allah zai sa mana albarka da alherin idin kabir kada mu manta mu zama tun masu yada soyayya a tsakanin mu mu dinga yawan bada kyauta a koda yaushe sannan kuma mu bi ka'ida da dokoki na wannan yanayi Mafi ala mutuna cewa zumunci na da matukan muhimmanci a wannan lokacin bikin sallah mu ziyarci junan mu dan albarkan da yake cikin ta in muka hadu muka zama daya farka da sallah